الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا، وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم، وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين، ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا، فتربصوا إنا معكم متربصون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم، وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم
سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Kano masallacin Juma'a na tunawa da Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano a kuma wannan anguwa ta tudun Murtala a wannan kasaitaccen birni na Kano Bahaushe yace jalla babbar Hausa yaro takasan nuko da me kazo an fika kamar yadda na saba fada muku wannan magana gaskiya ce idan kazo da tauhidi da sunna Kano akwai professional ahlus sunna da zasu koya maka sunna haka idan ka dauko shirka da bid'a kazo da ita Kano akwai gingima mushrikai da yan bid'a a garin Kano ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka gaskiya na dade ban ga wa'azi da maluma suka halarci wa'azin kamar wa'azin nan na yau ba a can karkashin rumfa high table duk wani malami da da'i da mai kira zuwa ga sunna wanda ke cikin garin Kano to in Allah ya yarda yana wannan wuri idan ba wasu kadan da muke da labarin ba ta gari sun yi tafiya ba muna addu'a wayannan maluma Allah ya saka musu da alkhairi sannan taron namu yau har farfesa muna da shi farfesa Labdo muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi muna da doktoci masu digiri da digirgir da digirdigir duk suna wannan wuri muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi yanzu nan shugaban kungiyar Izala na Kano Dr. Abdullahi Saleh Pakistan ya hau wannan minbari ya gabatar da wasu kalmomi muna addu'a malam Allah ya saka masa da alkhairi Allah ya kara wa rayuwarsa albarka Allah ya kara wa zuri'arsa albarka Allah ya lullube kaburburan mahaifansa da albarka ya lullube su da rahama da sauran wayannan maluma da suke ta fadi tashi domin su ga wannan al'umma ta mu ta gane hakikanin addinin musulunci ba dogon wa'azi zan yi ba amma darasin mu na yau yana da take taken darasin mu na yau ƙarya fure take bata yaya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ana ran ma bari mu fara da suratul ra'd anzala minas samai ma'an fasalat awdiyatun biqadarin anzala minas samai ma'an fasalat awdiyatun biqadariha فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما
أما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Yawwa musulmai ku saurara ku ji wani misali a alqur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki yana buga mana misali tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah yana nuna mana misali tsakanin musulunci da kafirci. Allah yana buga mana misali tsakanin tauhidi da shirka. Allah yana buga mana misali tsakanin sunna da bid'a. Yaya zaka gane sunna, yaya zaka gane bid'a? Sai Allah madaukakin sarki yace anzala minas sama'i ma'an. Allah madaukakin sarki shine wanda ya sauko da ruwa daga sama. Allah madaukakin sarki shine wanda ya kwararo ruwa. Daga ina ya kwararo su? Ya kwararo su daga sama. Alqur'ani daga ina yake saukowa? Sunna daga ina take saukowa? Yadda aka yi wa annabi wahayin Qur'ani, haka aka masa wahayin sunna. Sai Allah ya ce anzala minas sama'i ma'an, wato Allah madaukakin sarki ya sauko da ruwa daga sararin samaniya. Yayin da ruwa ya sauka ƙasa, aka yi mamakon ruwa, fasalat audiyatun bi qadariha, sai kaga lambatu-lambatu da kwaruruwa, kowanne a sanadiyar wannan ruwa ya ɗebo wannan ruwa, ruwan yana gudana a cikin kwaruruwa, ruwan yana gudana a cikin lambatu-lambatu a cikin gari. Kuma kowane lambatu idan zai ɗebo ruwan, zai ɗebo ne bi ƙadariha, gwargwadon girman lambatu ɗin ko gwargwadon ƙanƙantarsa. Idan ƙarami ne ya ɗebo ruwa kaɗan, idan babba ne ya ɗebo ruwa mai yawa, idan kwari ne ya ɗebo ruwa mai yawa. Shi ne fasalat audiyatun bi ƙadariha. Sai Allah ya ce to amma yayin da wannan lambatu ke ɗiban ruwa, ruwa yana tafiya, ba ruwan ne zalla yake tafiya ba. Fahatamala sailu zabadar rabiya, wato zaka ga wannan kwari ko wannan lambatu bayan ruwan da ya ɗebo, to kuma zai kwaso datti, zai kwaso tarkace, zai ɗebo totan masara, zai kwaso totan rake, zai ɗebo ledar pure water, zai ɗebo rubabbun kwalaye, zai ɗebo ciyawa, zai ɗebo komatsai, zai ɗebo hayaniya. Wato yanzu ga ruwa yana tafiya cikin lambatu, amma wannan ruwan wato zaka ga samansa akwai kumfa, akwai dafi, akwai totan masara, akwai pure water a ƙasa, akwai ledar pure water a sama, wato suna tafiya a cikin kwari guda ɗaya. Menene sunna? Shine wannan ruwa da ke ƙasa. Menene bid'a? Wannan tarkace da aka ɗebo sama. Totan masara, ledar pure water, totan rake, tarkacen kwali, tarkacen juji, hayaniya da aka kwaso, wannan ita ce bid'a. Yanzu ga sunna ga mai? Amma ruwan shine a ƙasa da tin a ina? Kenan sunna tana ƙasa, bid'a tana ina? To haka bid'a take a farkon lamari. Matsiyaciya barazana ce da ita a farkon lamari. Za ta fara ta da ƙura, zaka ga tana bokasari, zaka ga tana cika wuri, zaka ga tana daga kai, tana hura hanci, tana ina wani ba ni ba, tana na mamaye, tana muke da yawa, tana wayannan yan kaɗan ne, tana muna yan gari, ahalin sunna ne baki, mune malamai, wayannan jahilai, mune tsofaffi, wayannan yara ƙanana. Fahatamala sailu zabadar rabiya, wato wannan shine barazanar da bid'a take da shi. A daidai wannan gaba, sanda bid'a take barazana, idan baka da ƙarfin aƙida sai a razana ka, idan baka da ƙarfin aƙida sai a tsorita ka. Sai ka ce kai sunnan nan za ta kai labari kuwa? Sai ka ce kai sunnan nan za ta kai gaci kuwa? Bid'an nan fa tana da ƙarfi, ƴan bid'an nan fa suna da yawa, ƴan bid'an nan akwai kuɗi a hannunsu, ƴan bid'an nan suna da mulki, bid'an nan fa ta gama shiri, bid'an nan fa da gaske take. Yanzu ranar Ashura
idan yan bid'a suka fito suka cika hanya suka hadu kansu da kwarkwatan su yan shi'a ga bakan riga ga bakan hula ga bakin ido ga bakan akida ga bakan fuska idan suka cika titi idan baka sani ba sai ka tsorita sai ka ce kai fa ina ganin shi'a ta ci Kano kai baka san da zaka tare yan shi'an Kano gaba daya ba su kai masallaci guda na juma'a na ahlus sunna a cikin garin Kano sai dai su ahlus sunna ba dabi'a suce su fito su cika titi ba idan ana maulidi idan yanta maulidi suka fito aka fito makaranta makaranta da uniform yan amole suka fito makada suka fito aka debo yan mata aka debo samari aka debo su zigi da su bob siriri aka kwaso su jagaju aka cika titi idan baka sani ba sai ka tsorita kai kace kai wayannan fa suna da karfi wayannan suna da yawa sunna ba za ta kai labari ba sunna ba za ta kai gaci ba saboda bid'a dama haka take da barazana wallahi ina sanar da ku a nan cikin garin Kano da za a yi census a yi FPK tsakanin ahlus sunna da ahlul bid'a da kun sha mamaki wallahi sunna ta cinye Kano da yaki ku fada mun wata bid'a a Kano da za ta iya kiran wannan taron a cikin kwana daya jama'an da suka daka sa wace bid'a ce ta isa ta tara wannan taron a kwana daya wa aka ba kudin acaba wa aka ba kudin tasi wa aka ba kudin mota sanarwa ce kawai aka bayar sama amma ku kalli gabas zai makuru da arewa wallahi sai ka rantse ba mutane ne ba kamar akwai ahlus sunnah aljanu masu halakka to amma da yake ita sunna a natsa take su ahlus sunnah na tsatsu ne ba za su fito su tare titi ba za su fito su cika hanyoyi ba su hana masu wucewa saboda su na tsatsu ne kamar yadda ruwa yake na tsaya a ƙasa haka ahlus sunna suke cikin natsuwa ita kuma bid'a ya hargowa ce ya tada kura ce ya rikita wuri ce ya tada zaune tsaye ce to tana sama tana bori tana hauka amma ku sa mata ido a ci gaba da tafiya sai Allah madaukin sarki ya ce idan aka tafi za ku ga abun mamaki da an zo kan kwana sai ruwan nan sai ya ingizo datti da totan masara sai a zubar da su waje idan aka je sai a tattara wayannan ai fakin da su in an kara gaba sai ai fakin da wayannan fa amma zabadu fa yazhabu jufa wannan datti da wannan tarkace da aka debo kamin ka ankara sai ka ga ya watse ya tarwatse ya tafi a banza bai bada amfani ba bai bada fa'ida ba ya zame wa mutane shara ya zame wa al'umma matsala ya gurbata muhalli ya zame wa al'umma pollution haka bid'a take maciyaci ya bata da amfani sai dai ta rikita wuri ta hana jama'a zaman lafiya ta dama musu lissafi ta haifar da datti ta karya musu tattalin arziki yadda za ka gane bid'a na karya tattalin arzikin mutum yanzu dan bid'a idan matarsa ta haihu ranar 7 ga wata duk matar da ke anguwar gidan za ta tare haka ne mace yan bid'a idan za ta je gidan suna sai ta yi guzurin yinwa na kwana 2 da rabi kuma mace yan bid'a tu wanda za ta canye in ka tara mata ahlus sunna sai ka tara guda 3 kafin su ci wannan a ranar za su cinye yan masaraka su cinye yan shinkafarka su ci kama shadda da kashi su yi gulma a yi zage-zage kuma dama da lada da sauki babu lada amilatun nasiba wannan shine fa amma zabadu fa yazhabu jufa Allah ya ce wa amma ma yanfa'un nas amma wannan ruwa da shike amfana jama'a shine sunna wannan ruwa sunna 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 Allah ya ce fa yamkusu fil ard shi wannan ruwa shi zai zauna a cikin ƙasa ko dai ya rutse cikin ƙasa
yadda in an yi shuka za ta tsiro, ko ya nitse cikin ƙasa in an tauna rijiya a same shi, ko ya nitse cikin ƙasa ya tattaru a wuri daya ya zama tafki, jama'a su diba su sha, dabbobi su diba su sha, al'umma ta rayu. Wannan shi ya nuna sunna ita take raye al'umma, wannan ya nuna sunna ita ce ke wanzuwa, sunna ita ce mai tabbata. Duk yadda kaga bid'a tana barazana ta cika wuri, aikin banza ne, ba ta lokaci, ku yi tawazi, ku yi ta karantarwa, da yardar Allah sai an yi lebur da matsiya ce an kai ta ƙasa. Shine wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkusu fil ard. A can baya sai Allah ya ce kazalika yadribullahu al-haqqa wal batil. Haka Allah yake ba da misali tsakanin gaskiya da ƙarya. A ƙarshen ayar kuma sai ya ce kazalika yadribullahu al-amsal. Haka Allah madaukin sarki yake buga misali. Wannan shi yake nuna muku ya ku ahlus sunna, ku yi wa Allah godiya, ku ce alhamdulillah. Sunna ita ke cin rinjaye, sunna ita ce mai dawama. Kun san dalilin da yasa ahlus sunna kuke samun nasara? Kuna kiran mutane ne zuwa ga Allah, ba kuna kiran mutane ne zuwa ga kanku ba. Duk dan bid'a in ya tashi zai yi kira, ba zai kira zuwa ga Allah ba, sai dai ya kira zuwa ga shehinsa, ko ya kira zuwa ga waliyinsa, ko ya gina kansa ya kira zuwa ga shi a bauta mashi, ko ya baka labarin kamar ramar ƴaƴansa ko karamar kakanninsa. Shi ba zai nuna maka Allah ba, ba zai nuna maka darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. San da kuke cewa abi Allah, su suna cewa gausi, kuna cewa Allah suna cewa kudubi, kuna cewa Allah suna cewa asbiya'u, kuna cewa Allah suna cewa autadu, kuna cewa Allah suna cewa shehu, kuna cewa annabi, suna cewa, suna cewa, suna cewa. Wannan shi yake ba ku nasara, saboda kiran da kuke kuna kira ne zuwa ga Allah, kuna kira zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. To duk kiran da aka yi zuwa ga Allah shi ke nasara. ومن احسن قولا ممن دعا الى الله ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين الله يتي ومن احسن قولا باب وند يفي كوتت مغنا ان جي الله ممن دعا الى الله كمان وند يكرا زوا غا الله yace a zo a bauta wa Allah. Ya ku bayin Allah ahlus sunna, zuwa ga wa muke kiran ku? Mun kira ku ku bauta mana? Mun ce ku bauta wa malamanmu? Mun tsaya faɗa muku falalarsu? Wa muka ce ku bauta wa? Ta hanyar sunnar wa? To Allah ya ce a faɗa muku, duk duniya ba wanda ya faɗi magana mai kyau kamar irin wannan wacce kuka faɗa. Wa amila saliha, sannan ya aikata aiki na ƙwarai. Nasara ta biyu da kuke samu ku ahlus sunna shine kullum kukan tsaya akan abinda Allah yace, kukan tsaya akan abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace. Ba ku yi wa kowa sharri, ba ku yi wa kowa kazafi, ba ku yi wa kowa kage. Duk magana da muke faɗa a Najeriya, idan mun faɗi magana kan bid'a ko wani dan bid'a, abinda muke cewa idan ƙarya muke a ci kwalar mu a kai mu kotu mu kawo hujja. Mun faɗa ko ba mu faɗa ba? Mun yi taro a nan gurin, muka yi lakta lokacin da aka je sabuwar Madina a Kaulaha. Mun faɗi maganganu, muka ce in ƙarya ne a kai mu kotu, an kai mu? Kenan me muka faɗa? Bari in tambaye ku, tun daga ran da kuka yi wannan wa'azi a wannan wuri, kun ƙara jin an yi gangamin tafiya sabuwar Madina? Tun daga ran da Allah ya sallame ta ko bai sallame ta ba, kun sake jin motsin ta? Kuna jin kokarin ku ne? Kuna jin dabarar ku ce? Kuna jin iya wa'azin ku ne? Me ya ba ku wannan nasara? Nasara ce daga Allah, saboda ba ku yi wa kowa kage, ba ku yi wa kowa sharri. Saboda haka ya ku ahlus sunna, idan dan bid'a ya muku sharri kada ku ce za ku rama, idan dan bid'a ya muku kage kada ku ce za ku rama. Ba a rama kuskure da kuskure, ba a gyara banna da banna. Idan dan bid'a ya sharri ya kage, ku ku karanta Qur'ani da hadisi. Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Akwai mai daraja sa a duniya? Akwai mai matsayin sa a duniya? Akwai mai girman sa a duniya? Da Allah bari in tambaye ku, an masa sharri ko ba masa ba? An masa kage ko ba masa ba? An yi wa matarsa kage ko ba mata ba? Duk duniya waye shi kowa tauhidi? Akwai mai tauhidi kamar Annabi Muhammadu? Amma kafirai sun ce masa boka ko ba su ce masa ba? Sun ce masa masihirci ko ba su ce masa ba? Wanda ya fi kowa tauhidi da aqida suka ce masihirci ne. Amma sun yi nasara? Da Allah bari in tambaye ku, akan duniya gaba ɗayanta waye fi kowa hankali? Akwai mai hankali kamar Annabi a Kano? Akwai a Najeriya? Akwai a duniya? Amma Annabi kafirai sun ce masa mahaukaci ko ba su faɗa mishi ba? Allah nan ma ba su aya domin su tabbatar da maganar da gaske ne. Wa qalu ya ayyuhal ladzina unzila alayhi alkitab. Wa qalu ya ayyuhal ladzina unzila alayhi adh-dhikru innaka lamajnun. Suka ce ya kai wannan da ke da'awar an saukan maka da Qur'ani. Suka ce innaka lamajnun. Sai da suka hada da harufan taukiri. Suka ce innaka lalle kai lamajnun mahaukaci ne. Wa suka faɗa wa mahaukaci? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya dawo ya ce ku ne mahaukata? Me yasa bai faɗi wannan ba? Ba aikin sake nan ba. Sai ya ci gaba da karantarwa. Sun ce masa masihirci. Wa qalu a inna latariku alihatina. Wa qalu a inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Gaskiya suka faɗa? Bal ja bil haqqi wa saddaqa al mursalin. Wa qalu suka ce a inna latariku alihatina. Yanzu mu za mu bar allolin mu, mu ballata da Uzza da Manata da Hubal li sha'irin saboda wani mawaki majnun mahaukaci. Suka fada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mawaki. Suka ce masa mahaukaci, suka ce masa masihirci, suka ce masa boka. Yafi kowa gaskiya a duniya, amma suka ce masa me? Suka ce masa makareci. Kun san wani abin da zai ba ku mamaki? Shekaran jiya muna wani gari magariya a jamhuriyar Nijar. Akwai wani gari magariya a ina? A jamhuriyar Nijar. Wannan sharrin da 'yan bid'a suke yi, an ɗauki hoto an je garin titi titi ana mannawa, gida gida ana rabawa. Malamin 'yan izalan nan mai zaƙin bakin tsiya, to yanzu an yi ta ta ƙare, ya tsokano manya, yanzu ya mu Allah ya rikidar da shi ya koma biri. A saurara, wasu suka ce a ba biri ya koma ba, ya koma kare ne. Wasu suka ce a alade ya koma. Wasu suka ce a ya rikide ne ya koma kwado. Wani tsayar da dawo yana koma kwado. Wasu suka ce a hatsari ne na yi. Sai da aka rinka kankarar wato nama na akan kwalta. Wasu suka ce a ina wa'azi ne ina kan mimbari. Sai na tabo wani babban wali, wani sabon wali da aka samu. Wani sabon wali shine wali makidi. Wani sabon wali shine wali mawaki. Wani sabon wali shine wali mai piano. To shi wannan sabon wali, wali mai piano, wai shine na tabo. Wai ina tabo shi dan take Allah ya fusata. Sai mimbarin ya yi rugugugugugu sai ya kasa gaba. To a daidai wannan gaba, a daidai wannan gaba akwai tambayoyi da ya kamata mu yi. Akwai me? Akwai tambayoyi da ya kamata mu yi. Da Allah bari in tambaye ku. Mun yi wa'azi, mun yi magana kan Shehu Tijjani ko ba mu yi ba? Maganganun da muka gani a littattafai an rubuta, kuma aka ce shi ya rubuta, kuma ba su ƙaryata ba. Mun fito mun faɗa wa duniya waɗannan maganganu kafirci ne ko ba mu faɗa ba? Mun ɗebo maganganu a Jawahirul Ma'ani mun tabbatar da ƙaryarsu da kafircinsu ko ba mu yi ba? To amma ba mu rikide mun koma biri ba. Sai yanzu da muka taɓa waliyi mai piano. To da Shehu Tijjani da waliyi mai piano waye babban wali? Ba ku an samu ba? Ba ku an samu ba?
ku kaddara labarin nasu gaskiya ne, ku kaddara labarin nan gaskiya ne. Na tabo wali mai ganga, na rikide na koma biri, amma na tabo Shehu Tijjani ban rikide na koma biri ba. To da Shehu Tijjani da wali mai ganga, wannan ne babban wali a cikin su. To yan bidiya, shawara da nake baku, ashe da karamin wali kuke bi, yanzu ga babban wali an samu. Waye babban wali? Wali mai piano. To sai ku dawo bautar wali mai piano domin ya fi wancan dama-dama. Dan labarin tambaye ku, mun yi wa'azi, maganganu da shehunsu Ibrahim Kaulaha ya faɗa a cikin diwani, mun fito mun yi challenge ko ba mu yi challenge ba? A nan Kano aka karanta, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil kulli bila buhtani iz annani khalifatu Tijjani yuhibbuni bila tiwani limahabbati sayyidil adinani. Cikin garin Kano na ce wannan magana duk wanda ya yi aiki ne ta kafiri na original na Foto Sarkoti. Na je Bauchi, na tsaya cikin garin Bauchi na maimaita wannan magana, amma na kwana lafiya ko ban kwana lafiya ba? Na kwana lafiya. Amma yanzu da na taɓo wali mai piano, sai na rikide na koma kare da alade. To da gausi da wannan wane ne babba? Waye fi girma? Waye fi karama? Waye babba? Waye senior? Waye oga? Waye boss? Waye to a saurara. A saurara. To kenan, daga yanzu ina ba ku shawara, yan bidiya, ku daina wahalar tashi kuna tafiya Kaulaha saboda nemo albarka. Wancan karamin wali ne, ga babban wali a Kano, wali mai ganga, ku rinka zuwa wajen kabarin shi. Mai san haihuwa ta je can ta nemo, mai neman arziki ya tafi can, mai neman tafiya jahannama ma duk ya tafi, babu matsala. Kai ku ce Allahu Akbar. Yanzu kaddara ina wa'azi, sai mimbarin nan ya karye, ya yi rugu-rugu, ya ruguje zuwa ƙasa. Na san wani gwamna a nan Najeriya ya je taro, taron kuma na 'yan bid'a ne, ya hau kan mimbari, ashe katakon da aka yi amfani da shi ba mai kyau ba ne, katakon ya karye, ya ruguzo, ya gurɗe ƙafa. Wasu daga cikin nan sun san wani gwamna ne. Yanzu ya sauka, sai da aka tattara shi aka kai shi Ingila. To shi ne ya ruguzo, shi kuma wani wali ya taɓa mimbarin ya karye. Yanzu an ce na taɓa wali mai piano, a sanadiyar taɓa wali mai piano, Allah ya fusata da ni, na yi accident kan kwalta, an kankari na mana. Dan labarin tambaye ku, a nan cikin garin Kano akwai wanda suka taɓa hatsari ko babu? Akwai wanda suka taɓa hatsari suka mutu ko babu? Wani wali suka taɓa? Dan labarin tambaye ku, shi a gidansa akwai waɗanda suka taɓa yin hatsari suka mutu ko babu? Ba ku an samu ba? Wa suka taɓa? Shekarar da aka je sabuwar Madina, akwai waɗanda za su tafi suka yi hatsari a hanya, aka yi jana'izar su. Kun ji an sanar a kafafen watsa labarai, ba mu ji daɗi ba, baƙin ciki mu kai.
ba mai murna ba baki ciki mu kai ba abun murna bane wani abu mara kyau ya samu wani abun bakin ciki ne muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un amma dai ya faru har aka fadi cewa an ga karamar gausi wajen jana'izar su duk inda aka tona kabarin su sai a ga ruwa na bulbulowa bulbul a nan Kano a radio an yi fira a kafafen watsa labarai na waje an yi fira ana fadi karamar da aka gani wajen jana'izar su to su za su je sabuwar Madina ne suka yi hatsari su kuma wani walihi ne ya fusata da su suka yi hatsari akan hanya kenan wace sa ai hatsari wace sa a fado wace sa a karye wace sa a yi rauni to idan wani yayi ya zakai ka dauka cewa wani ne ya jawo wannan aqida ce ko rashin aqida ku saurara ku je ku bayin Allah ba mu fi karfin Allah ya jarrabe mu ba ba mu fi karfin Allah ya aiko mana da kaddararsa ba in Allah ya ga dama yau sai ya ce Kabiru Gombe fadi ka mutu Alaramu Ahmad Suleiman fadi ka mutu Dr. Pakistan fadi ka mutu Professor Labdo mutu Sani Ashir mutu Lawa Abubakar mutu Abdul Muttalib mutu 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 za su mutu ko ba za su mutu ba akwai wanda ya sai ya ce ba za su mutu ba to amma wa ya kashe su walima fi yaro wa ke kashewa kai ana ba ba su aya wa ma kana li nafsin an tamuta wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala wa man yurid thawab ad-dunya nu'tihi minha wa man yurid thawab al-akhirati nu'tihi minha yawa wa sanajzi ash-shakirin Allah madaukin sarki yace wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah babu wata rai da za ta mutu inji Allah sai da iznin Allah kenan ba a mutuwa sai da iznin wa sannan idan mutun ya mutu kasawa ce mutuwa ita take nuna baka da gaskiya yanzu in na mutu shi yake nuna banda hujja idan da mutuwa ce yake nuna mutun bai da gaskiya mutuwa ce duk wannan waliyan marasa rijista suna duniya suna ina waye kake su to idan wali mai piano daga kabari zai iya kashe ni ko ya kashe malamin sunna me yasa bai iya kashewa ba san da yake da rai me yasa sannan wayannan waƙoƙi da ake yi bisa jahilci da rashin ilimi waƙoƙin shirka da bid'a mun fito mun yi challenge ba za mu daina challenge din su ba har kiyama ta tsaya ko mun mutu za a ci gaba an yi waƙoƙi na shirka da bid'a a nan Kano aka yi Allahu la ilaha illallah Shehu Barhama Shehu baka haifa ba haihuwarka ƙarya ne lam yalid wa lam yulad kun ji Shehu Barhama a ina ke wannan waka a ina yace Shehu kai kadai na sani tunda kai ka nuna ni duk abun da zani yau Shehu kai ka sanya ni Shehu kai ka kaga halittar cikin jikina ni Shehu kai ka hurar rai dan in gane kai dai ne wannan kafirci ne ko ba kafirci bane shirka ce ko ba shirka bace yace Shehu kai ka sanya tagwaye cikin uwa kenan in ka san su zon mata Shehu kai kake wannan in ka so zaman su maza tun azal kake wannan ko ku yadda ko ma ku kidda da yanzu duk shi ne wace hali ta maza wace hali ta mata wace ba da haihuwa Allah ran ma in ka aisa kawo aya Allah mulkus samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatan wa yahabu liman
يشاء الذكور إن يقدم أو يزوجهم ذكرانا وإناثا أه. ويجعل من يشاء عقيما يوا إنه عليم قدير تابعك الله أكبر الله يتي لله ملك السماوات والأرض wake halitta Allah yace ya kuluku ma yasha wake bada yaya mata yace ya habu liman yasha wa inasan wake bada yaya maza yace wa ya habu liman yasha uzukur wake bada maza da mata yace aw yuzawijuhum zukurana wa inasa wake hana haihuwa yace wa yaj'alu man yasha wa qima kenan duk wannan ayyukan waye ayyukan Allah ne ko ayyukan shehu muka fito muka yi magana sai suka ce ah yayi kuskure domin ya tona asiri muka ce ah asiri ne wai sirri ne ya tona to sai ga wata sabuwa ta ci ta gere barhama ne ubangijin kowa ta ci ta gere bar ni dai ban da ni kai ba larama kuba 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 الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير قرآن يأتي الله ربنا وربكم الله شيني أبنججم كوما ينبدع الله شيني أبنججم كوما الله بني وإيه أبنججم to sai aka kirkiro wata magana cewa wai wa'azi nayi sai race waliyi mai piano yana huta ko ba ka faɗa ba kun taba jin maganar ba ku taba ji sun ce haka ba suka ce na cewa waliyi mai piano yana ina yana huta shi yasa Allah ya fushi da ni in tambaye ku tsakanin ku da Allah al'ada ahlus sunna ne su ce wani na huta al'ada ahlu sunna ne su ce wani na aljanna kun taba jin malamin sunna ya wazi ya ce wani na aljanna ko yana huta suwa yake cewa wani na aljanna suwa ke cewa wani na huta kun sha jin su suna wazi gumi gungumen wutar jahannama kenan suke cewa malaman sunna na huta mu ba ma cewa wani na huta sai dai mu ce wanda ya aikata aiki kaza Allah ya ce dan huta ne babu cewa wani na aljanna dazu doctor yana jawabi sai yace muna sa rai muna kyakkyawan zato muna fata Allah ya lullube kabarin Malam Jafar da rahama me yace muna fata kenan ba al'ada ahlus sunna ne kai wani aljanna ko kai wani ina al'ada ce ta yan bid'a mu babu cewa wani na aljanna sai in Allah ko annabi suka faɗa babu cewa wani na huta sai in Allah ko annabi suka faɗa akwai sahabban da annabi ya ce yan aljanna ne mun yadda yan aljanna ne annabi ya mike ya ce abubakar fil janna umar fil janna usman fil janna ali fil janna talha fil janna sa'd fil janna sa'id fil janna abdurrahman fil janna zubair fil janna fil janna fil janna fil janna idan na ce wayannan suna aljanna nayi ƙarya wa yace suna aljanna to haka in Allah ya ce mutun yana huta ya kira sunansa sai mu ce yana huta akwai wanda Allah ya kira sunansa ya ce yana jahannama ya tafi huta tabbat ya da abil habiba so aya tabbat ya da abil habin wa tab yawa ma aghna anhu maluhu wa ma kasab to kai shi ka baro سيصلى نارا ذات لهب شكري وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد فرعون ألا يتي النار يعرضون عليها النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلون
آل فرعون أشد العذاب كبران من هو الله يتمن ما كدياتهم مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا ده الله ويتي ويدن دك سنة وطا إن نتي سنة وطا نايلاتي to abinda muke so ya ku yan bid'a ku kawo kasar din da Kabiru Gombe yayi wa'azi yace waliyin ku mai fiyaro yana wuta idan ku kawo kasar din ni dai na sai guda 1 naira miliyan 10 kuma wallahi zan bada kudi a kawo kasar din naira miliyan 10 inda Kabiru Gombe yayi wa'azi yace waliyi mai fiyaro yana wuta ba al'adar mu bane idan Allah ya kai shi wuta nawa zan samu in Allah ya kai shi jahannama nawa zan samu wannan al'ada ce ta ku yan bid'a to ga tambaya akwai wanda yayi sabuwar waka kwanan nan yace shehun nakun gaba ɗaya dan wuta ne kuma cikin ku yake dan bid'a ne ba ku taba jin wakar ba ku saurara yace shehu dan aljanna shehu ne dan wuta ya na farkon farko kai ne a aljanna ya na karshen karshe kai ne dan wuta yace kai ne asalin fir'auna kai ne a hamana kai ne a karuna asalin dan banza kun taba jin kasa din ko ba ku taba ji ba waye wa kardan izala ne yayi waye ita waye ce shehun dan wuta ne waye ce dan banza ne waye ce dan banza ma original waye ce nan photo star kobi waye jahannama da shi to shi me ya riki da ya zama kai ku ce Allahu Akbar yan bidiya ga tambaya ta gaba da wali mai piano da sayyidina Abubakar wane ne gaba ya kamata yan bidiya su ansa mana da wali mai piano da sayyidina Abubakar waye babban wali sayyidina Abubakar ne babban wali waye fi kusa da Allah waye fi kusa da annabi waye fi imani waye fi ikhlasi wa annabi ya fi so wa annabi ya fi kauna waye abokin annabi wa su kai sallah da annabi waye annabi ya auri yarsa waye surukin annabi waye duka sayyidina Abubakar ne da Allah eh shi a garin Kano suna cewa sayyidina Abubakar dan wuta ne ko ba sa fada ah to yanzu eh shi a suka ce sayyidina Abubakar dan wuta ne Allah bai mai da su biri ba bai mai da su alade ba bai mai da su kwado ba sai wali mai piano tambaya ta gaba ya ku yan bid'a another simple question please answer me immediately da sayyidina Umar da wali mai piano waye babba waye fi girma waye fadi magana ta daidai da qur'ani waye sahabin annabi waye jihadi da annabi waye fito da annabi waye kwana tare da annabi ya tashi tare da annabi ya yaki bayan annabi ya zama dalibin annabi ya koyi qur'ani gaban annabi ya yi sallah bayan annabi ya zama surukin annabi wanda annabi ke kauna
wa fi kusa da Allah da wali mai fiyano da sayyidina Umar wa annabi ya fi so wa annabi yace dan aljanna ne ɗan shi'a na cewa ɗan sayyidina Umar dan wuta ne a nan cikin garin Karako masa fada Allah ya mai da su biri ya mai da su alare ya mai da su kare amma wali mai fiyano da aka taba shi Allah ya fusata ya mai da wanda ya fada kare kenan wajen yan bidiya da sayyidina Umar da wali mai fiyano a wajen yan bidiya waye babba da wali mai ganga da sayyidina Umar kenan wane ne a gaba a wajen yan bidiya kai yan bidiya ga tambaya wai yan bidiya ga tambaya ga buɗan diyar wasiƙa duk inda kuka san zawiyar yan bidiya ku jefa musu su ansa ku jefa a ƙasa su tsinta su karanta wai tambayar da nake so da muku ya ku yan bidiya kun ce mun matsa muku lamba mun yi laifi babba kun busata da mu saboda mun taɓa wali mai fiyano ga ƴan shi'a suna zagin sayyidina Abubakar da Umar amma suna masallatanku suna cin abinci tare da ku da Allah ya tambaye ku ƴan shi'a sun shiga ƙarƙashin ƴan bid'a ko ba su shiga ba sun shiga masallatansu ko ba su shiga ba kenan ku a wajen ku da ta wali mai fiyano ƙara zagi sayyidina Abubakar a wajen ku zagi sayyidina Umar ba laifi bane sai wali mai ganga ba ku yi sharri wa ƴan shi'a masu zagi Abubakar da Umar ba ku musu sharri ba ku musu kage ba sai ahlus sunna ku saurara su ake zira da yayanku ƴanshi'a ne ko ba su ke zira da yayan bidiya ba yanzu kwanan nan an yi tattaki an yi ne aka ce miƙati kilomita 90 aka ringa takawa da ƙafa zuwa Zaria ƙarya yake kun gansu ko ba ku gansu ba duk wanda ya gani ya ce Allahu Akbar in tambaye ku tsakaninku da Allah maza ne zalla ko mata ne zalla ko maza da mata a haɗe maza da mata a haɗe ko to idan an yi tattaki sai dai sai a ce a tsaya za a kwana makarantar firamare ake samu ina ake samu akwai wutar lantarki a makarantar firamare akwai fitila kerebe za a yi yan bidiya ba ku ganin illar ba ku ganin hatsari idan na yayi aka yi fakin a firamare mai ake yi samari da yan mata an yi ne ana tattaki dare ya yi sai a shige firamari na za a kwana kun san me za a yi a cikin firamari da safe da rana an yi tattaki da rana sai a yi taku da rana tattaki da daddare da rana da daddare da rana a kan hanya a cikin firamari dan labarin tambaye ku amma ƴan bidiya sun ga laifinsu
sai mu da muke karantar da sunna kun aje bakaken macizai a cikin gidajen ku sai mu da muke karantar da sunnar annabi Muhammad da Allah duk duniya akwai wali kamar sayyidina Abubakar Qur'ani ya ambata shi ko bai ambata shi ba Allah amma ba mu aya suratul tauba إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها يوا وجعل كلمة الذين كفروا السفلى كلمة الله وكلمة الله هي العليا الله يتي إلا تنصروه إذا كو كي فيلد نغ عندي بوكو تيمكيشي با فقد نصره الله توكسني الله يا تيمكيشي إذ أخرجه الذين كفروا يا إند كافرين سكا فيد شي دغا غارين سو نمكا ثاني اثنين غا متاني غدا بيو سنا تفيا متون دا نبي شيني النبي محمد تو اي ديا واي ديا كوميني ني تبريفي ني كليني ني وليمة في أروني وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ما له يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى كي جاتم بيا يكو ينبديا أكتا إذ هما في الغاري يا إن سوسو بيوسك يتكين كوكو وادوا إيه النبي نواه دي كميني نبريسي كليني شي وانتان دا أكتا جيكا النبي نه وان دا أكتا يأيكا مادا منزو shine wali mai piano ne waye akace in ya kulu li sahibihi yayin da annabi ke fada wa sahabin sa waye sahabin ba ku hansa mun ba wane ne mai piano wa su zagin wannan sahabin kuna tare da su ya aka yi kai yanzu Allah ran ma ya saukar mana da aya ya karanta mana aya da Allah ya saukar da yana karanto ta sai ka ji kamar da dumi-dumin ta sauka a lokacin da sayyidina Abubakar ya ciyar da dukiya wa addini ya sai bayan ya yanta su sai Allah ya ce wa sayujannabuha al-atqa sai ya ce allazi yu'ti malahu wane ne kan wa aya ta sauka to ya haka ya ku yan bid'a yan shi'a na zagin wannan babban sahabi kuna tare da su ya haka yan shi'a na zagin sayyidina Abubakar kuna tare da su kun san wani abu ku ce Allahu Akbar ku ce Allahu Akbar wallahi yanzu daga cikin malaman bid'a akwai wa'anda sun fara gano wannan hatsari wallahi akwai wani yana ciki babba yace kai ɗan izalan nan da muke fada da su ƙara mu sassauto sun fi dama wayannan masu bakaken huluna da bakin riga da bakin idan nan in suka samu gindin zama kun san meye dalilin sa yace dalili na da mu da yan izala duk mun yarda da Qur'anin da Allah ya saukar
akwai ran rigan da bai dada Qur'ani Allah ya saukar da shi ba akwai ran izaran da bai dada Qur'ani ba amma dan shi a yayin da Qur'ani kenan mun yi da Qur'ani kuma kun yi da Qur'ani idan muke samun bambanci wajen fasara wajen me amma ayar mu da ku mun ittifaki yanzu duk ayoyin da Allah ranman nan ya ja in ka kira wani gingime mai alaran ma ko ya konkwadi bid'a ya koshi zai ce ayan nan daidai take in da alaran ma ya bata kuma zai gyara mata shi kuma alaran ma zai yadda ko ba zai yadda ba saboda mun yi ittifaki akan Qur'ani idan ake samun bambanci ko kun ce fasara biyu ce akwai zahiri akwai batini mu mun ce a'a zahiri ne zalla amma dai an samu dama ko ba samu ba ku kun ce Qur'ani fasara biyu ne akwai zahiri akwai batini muka ce ina aya kuka ce ba aya amma akwai misali muka ce meye misalin kuka ce kamar a samu madubi in ka tsaya gaban sa zaka ga wani mutumin a ciki ko ba za ka gani ba aka ce za ka gani aka ramaka Allahu yace to kaga ga kuma wani a waje aka ce kwarai yace amma duk daya ne ko ba daya bane aka ce daya ne yace to zahirin da batinin kenan wannan malami sai ya kara da cewa da mu da ƴan izala dukkan mu mun yarda da hadisan annabi mun yarda da me hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ake samun bambanci fasara idan to amma dan shi a bai yarda da hadisin ba saboda sahabin da ya ruwaito hadisin a wajen dan shi a riddade ne na uku da mu da su dumun yarda da sahabban annabi muna son sahabban annabi muna son ahlul baiti kuna son sahabban annabi ko ba ku san su kuna son ahlul baiti ko ba ku san su duk mai son sahabbai da ahlul baiti yace Allahu akbar to in ka samu dan bid'a ma kana son sahabban annabi zai ce ina kaunar su zai ce yana me yana san su yana kaunar su idan ka ce kana son iyalan annabi zai ce ina san su dan da rika na zagin Aisha dan da rika na zagin Hafsa dan izala na zagin Aisha dan izala na zagin Hafsa to dan shi afa kenan da mu da yan dari kusuwa suka fi kusa mun bi kusa da su akan da yan shiya mun bi kusa wannan ne ma yasa muke matsa musu da wazi kun san me yasa muke matsa musu da wazi saboda sun yarda da Qur'ani sun ce sun yarda da hadisi to watakila za su fi saurin musulunta dan shi a haye da rajan ma bai yarda da ita ba hadisin da rajan bai yarda da ita ba zai karba amma dan da rika ya yarda da haye ya yarda da hadisin in an yi sa zai karba ko ba zai karba ba shi yasa da dama daga cikin mu nan gurin dadu an dana da yi me an dana amma da yake an yarda da Qur'ani an yarda da hadisi akai da kamfin aka goma sunna koma ba ya ku yan da riku ku tsaya ku ga yadda ƴan shi'a suka shiga cikin ku suke zina da ƴaƴanku suna yaudara ku suna muku ladabin maciji sun canja muku dariƙa gaba dayanta kamin ƴan shi'a su shiga cikin yan dariƙa idan za a yi maulidi a ina ake yi a masallaci ko a makarantar islamiyya ko a karanta tarihin annabi ko a ɗan yi ishiriniya a ɗana alburda da ɗan darani amma ina kaga ko bid'a ce ai tana da ɗan dama-dama ko ba tana da ɗan dama-dama yanzu da ƴan shi'a suka shiga cikin ƴan bid'a maulidin ya canja ko bai canja ba maulidin bana ku san abin da aka yi group kai ku ce Allahu akbar ku ce Allahu akbar Allahu akbar sarkin karatu kuma sarkin izalar Kano yanzu da ƴan shi'a suka shiga cikin ƴan bid'a yanzu maulidi in za a yi akwai Michael Jackson din annabi akwai Bob Marley annabi akwai 50 cent na annabi wai shi 50 cent ne na annabi
yana tafiya yana kira yana waka 50 cent, wai amma manzo ake yabawa, ana yi wa annabi inda kulau, ana manzo mai kwazo kai gurgurgu. Akwai Maria Carey ta annabi, akwai Shakira ta annabi, akwai Ashanti ta annabi, bada wannan maulidi akwai yan kwallon annabi, an yi macin wai yan kwallon annabi ne na murnar maulidi. Dalla da rika da wannan an je coci an karbo hayar Badujala, an bi titi, an sa kaya irin na MBB, irin na kristoci, ana tafiya ana macin ana dukan ganga, wai annabi ne ake yi maulidi, ana jip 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 jip. Da yadda rika na wannan kun san bala'in da aka samu bana, wallahi bana wajen maulidi wai hadda karuwan annabi, karuwan wa wasu karuwan manzo ne, suwa suka halatta zina ba ya shiya ba. ‘Yan ɗariƙa ba ku gane ‘yan shiya sun shiga cikinku ba, ba ku gane su suka kawo muku wannan bala'i ba. A gefe guda na je garin Misawazi na samu ‘yan shiya sun samu karya, suka shafa mata jambaki, aka ɗaura mata ɗan kwali da zani, wai Aisha ce radiyallahu anha zai za a kewaye da cikin gari. Wani abu dakarun sunna suka ce ba su yadda ba, matasa suka ce duk wanda oshi ta haihu oshi ba shege ba ga titin ya bi da karyar, da matasan sunna suka ja daga ba dan shi'a kwara ɗaya da ya fito a wannan ranar, suka ce wallahi duk wanda ya shirya ga fili ga mai doki. Ya ku ƴan bid'a, ga masu cewa matar annabi karya bata muku laifi ba, bata zama mai laifi ba, sai mu da aka ce mun taba waliyi mai ganga, waliyi mai piano ya fi. Yanzu ku lura bana kristoci sun yi maulidi a Kaduna ko ba su yi ba, an fada a rediyo da kafafen watsa labarai ko ba yi ba, kristoci wai su ba sun fito suna maulidi ta yi murna, sun taya mu sallah, sun taya mu azumi, sun taya mu zakka, sun taya mu salatin annabi, sun taya mu tasbihi, sun taya mu hailala, sun taya mu kalmar shahada, sun taya mu hauƙala da hazbala da basmala da sai da suka taya mu me yasa? Me yasa? Saboda su ma suna yin kirsimeti, kuma su ma kirsimetin ba a Qur'ani suka gani ba, sai suka ga maulidin nan yayi kama da kirsimetin. Kun san yadda ya kama da kirsimeti? A Bible aka ce ai kirsimeti, a Qur'ani aka ce ai maulidi, annabi Isa yayi kirsimeti, annabi Muhammadu yayi maulidi. A wajen kirsimeti ana yi wa annabi Isa waƙoƙin bege ko ba a yi? Ana waƙoƙin zumunta ko ba a yi? A wajen maulidi ana yi wa annabi waƙoƙin bege ko ba a yi? Kristoci na siffanta annabi Isa da Allah a waƙoƙinsu ko ba su yi? ‘Yan maulidi suna siffanta annabi da Allah ko ba su yi? Kristoci suna rali a hanya ko ba su yi? ‘Yan maulidi na rali ko ba su yi? Kristoci a kirsimeti suna ɗinka uniform ko ba su yi? Suna yin anko ko ba su yi? ‘Yan maulidi na yi ko ba su yi? Kristoci na ƙulla ƙyallaye a gari ko ba su ƙullawa? Suna ƙullawa ko ba su ƙullawa? ‘Yan maulidi na ƙulla ƙyalle a gari ko ba sa ƙullawa? Kiristoci suna cewa haliluya ko ba sa faɗa? ‘Yan maulidi na cewa inya, suna faɗa ko ba sa faɗa? Kiristoci suna yanke-yanke ko ba sa yi? ‘Yan maulidi a maulidi suna yanke-yanke ko ba sa yi? Kiristoci na yin ƙuli-ƙulin hajiya da narkiya da na Zainabu ko ba sa yi? ‘Yan maulidi suna yin ƙuli-ƙulin. Akwai kama ko ba kama? Kiristoci wajen kirsimeti suna hada maza da mata ko ba su hadawa?
ƴan maulidi na hada maza da mata ko ba su hadawa? Kiristoci na kada ganga ko ba sa kadawa a kirsu? ƴan maulidi na kada ganga ko ba sa kadawa? Kiristoci na buga badujala ko ba sa bugawa? ƴan maulidi na bugawa ko ba sa bugawa? Kiristoci a kirsimeti suna tafiya da tuta suna fareti ko ba sa yi? ƴan maulidi suna yi ko ba su yi? 1 + 1 = 2. Akwai kama ko babu? Shi yasa suka ce wannan ya kama hankalin su, yayi daidai da kwakwalwarsu, suka ce su ma za su. Kuma wani abin da zai ba ku mamaki, shi kansa malamin da aka ce aka raba kallon ina hujjar maulidi, ya ce a Qur'ani ya gano. Aka ce ina aya? Ya ce suratul Maryam. Wai Allah ya ce wa salamu alayya yawma wulidtu. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ياتي الله ياتي والسلام علي أمنت الله يتبت أغريني يوم ولدت لا رد أكا عيثيني. ياتي تواشي أكي جو موليدي شيئ سارك كلمة ولدت دقنا أكا سامو مولود ولدت مولود ولدت ولدت to ga tambaya, wulidtun nan kan haihuwar annabi Muhammadu ne ko haihuwar annabi Isa? Ba ku ansa mun ba? Da aka ce wassalamu alayhi yawma wulidtu, magana haihuwar annabi ake magana ko haihuwar annabi Isa? Murna haihuwar annabi Isa kirsimeti ce ko ba kirsimeti ba ce? Kenan da wulidtu za ta zama hujjan yin biki ranar haihuwar, kenan suwa za su kama hujja da wannan ayar? Ƴan kirsimeti ko ƴan maulidi? Ayar kan haihuwar annabi Muhammadu ta yi magana? A ku dakata Qur'ani ya ansa mana alaramma, domin su tabbatar dan koma daga baya mu ji wake fadin wannan magana. Annabi Muhammadu ne ko annabi Isa wanda ya ce yawma wulidtu? Koma daga baya. Qala inni abdullahi atani alkitaba. Qala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Yayi gangaran. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. يا إماهر. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. يا إخواني. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم. واكي مقرر. ذلك عيسى بن مريم. بس جبا. ذلك عيسى بن مريم. بس جبا. ذلك عيسى بن مريم. بس جبا. ذلك عيسى بن مريم. واكي مقرر. ذلك عيسى بن مريم. قول الحق الذي فيه يمترون. كان واكي مقرر كذا. To in mun ce maulidi kirsimeti ne, ku yi ta fada da mu. In mun ce ku kawo hujja, kuma ku kawo ayar kirsimeti. To zai laifi mu? In mun ce ya yi kama da kirsimeti, ku yi ta fada. Shi ya sa wayancan kiristoci suka ce za a yi. Kuma wallahi wannan duk bai tafi ba sai da Allah madaukin sarki cikin kaddararsa zamani ya same mu ƴan shi'a suka shiga cikin ƴan bid'a. Wallahi ƴan bid'a wayannan ƴan shi'an da ke cikin ku sallame su, ba abokan tafiyar ku bane. Idan ba ku saurare ni yau ba, nan gaba za ku saurare ni. In ba ku yadda yau ba, nan gaba za ku yadda. In ba ku tunani abin da na gaya muku yau ba, wallahi fa sataskuruna ma aqulu lakum. فستذكرون ما أقول لكم. دوامك دوغرا. وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. هلا لما فستذكرون ما أقول لكم. فستذكرون ما
أقول لكم قال يا مصطفى فتذكرون فتذكرون ما أقول لكم جوابك بين الأمرين وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد هاي بوتي الله أكبر الله أكبر الله أكبر إن بديا mutuwan malaman sunna ba shi zai warware matsalar kowa mutuwar malaman sunna bai warware matsala mutuwar malaman sunna bai sa a daina wa'azin tauhidi mutuwar malaman sunna bai sa a daina wa'azin aqida Shehu Dan Hodiyo ya mutu an daina wa'azi Abdullahi Gwandu ya rasu an daina wa'azi Muhammadu Bello ya rasu an daina wa'azi wayannan jagororin sunna ne ko ba da sunna bane Sheikh Abubakar Mahmud Gumi al-alimu al-allama al-alimu al-allama al-mufassir al-muhaddith al-faqih al-usuli an daina wa'azi Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya ya mutu an daina wa'azi Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa Sheikh Hudu Sikaji Zaria Sheikh Lawan mai turnuku Kano Sheikh Al-Hassan Dawanau Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano an daina wa'azi Sheikh Abubakar Hussein Kano an daina wa'azi kuna ji in doka Pakistan ya mutu za a daina za a daina za a daina za a daina in yau Kabiru Gombe ya mutu za a daina kai kurun kus annabi ya bar duniya ko bai bari ba an daina wa'azi wa ba muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra allaha shay'a wa sayajzi allahu ash-shakirin allahu akbar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kan sai da ya mutu ba daina addini ba sayyidina abubakar ya tsaya tsakiyar sahabbai yace man kana ya abudu muhammadan fa inna muhammadan qad mat wa man kana ya abudu allah fa inna allah hayyun la yamut yace wanda yake bauta wa muhammadu da gaiwa ya daina muhammadu ya mutu allahu akbar wanda yake bauta wa allah to ya sani allah raye ne bai mutuwa ya ci gaba da bautawa idan maluman sunna suka mutu a halin sunna za ku daina sunna za ku daina koran shirka za ku daina matsawa bid'a lamba kai ahlus sunna za ku ci gaba da da'awa za ku takura shirka za ku takura bid'a matsiyaciya za ku murkushe ta za ku ba shi a takardar sallama bokaye za ku sallame su yan duba da malaman tsubu masu waƙar bege da shirka a ciki wani zai ce to waƙar bege wa annabi laifi ne ba laifi bane amma ta zama ba shirka ciki ba kafirci ba bid'a kuma malamai ke yi ba jahilai ke yi ba a nan Kano malamai ne ke waka bege su a ke yi ina manyan limaman Kano me yasa ba ku yi ina manyan malaman Kano me yasa ba ku yi malamai ke yi su a ke waka bege a zamanin annabi malamai ke yi su a ke yi malamai ne ba jahilai bane su Abdullahi ibn Rawaha su Hassan idan an soki musulunci ya tashi ya mai da raddi annabi da kansa zai ce masa qum wa ruhul qudus ma'aka ya ce tashi ka mai da musu raddi malaika jibril na tare da kai Hassan ya miƙe ya soki arna ya fatattake su ya surfa musu baka ya goge su tas ya ce adimna khailana illam tarauha tusiru naqama wa idu halkidau
يبارين الأسنة مسجيات على أكتافها عسل الزماء تذل جيادنا متمطرات يلدمهن بالكمر النساء فإما توربوا أن أتمرنا وكان الفتى وانكشف الجداء وإلا فاصبروا لجلاد يوم يعز الله فيه من يشاء فجبريل أمين الله فينا وروح القدس ليس له كفاء وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار موئدها اللقاء وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق إن فعل بلو با جاهلين يا أموري سكيبا با جاهلين كيبا أم بنا جاهلي لن لا يسول رواني وأن بيك واسوا ينا يا محمد ما يتاكل من تاك النباوة sannan sahabban da ke wakokin bege da piano suke yi su ake amfani da piano su Michael Jackson su Mariah Carey su 50 Cent su Tupac su Dom Williams su ake yi su Nelly su Kelly da sauran maguzawan turai yaushe aka dauko kuma wannan da shi za a yi wa annabi bege sannan dan kwaya ya taba begen annabi bugagge ya taba begen annabi makakke ya taba begen annabi kaga mutum a buge dan shalisha wai amma annabi zai yi waka idan akwai malamai a cikin su to jahilan su daina malaman su rinka yi domin malami shi ya san halal ya san haram shi ya san tauhidi ya san shirka shi ya san bid'a ya san sunna shi ne ya kamata ya zama mai wakar ba cewa muka yi laifi ne a yi wakar bege kada a yi ba amma abinda muka ce idan za a yi wakar begen a samu malamai su yi ta daidai da sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to duk yaushe aka shigo da wannan cikin ku wallahi duk sharri yan shi'a ne duk makircin su waye duk makircin yan shi'a ne su suka shigo da wannan a cikin yan bid'a ya ku yan bid'a ku sani annabi ya mutu ba a daina addini ba ba wanda zai mutu a daina kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba mu tsoron mu samu shahada akan wannan hanyar ba mu tsoron mutuwa akan wannan hanyar wallahi duk sanda nayi wa Allah ibada da nake tsamanin Allah zai karbe ta wallahi sai nayi addu'a na roki Allah ya Allah ka azurta ni da shahada kaman yadda ka ba Malam Jafar ya Allah ka azurta ni da shahada kaman yadda ka ba Malam Jafar Ahmad Suleiman kai ma kana so Allah ya baka ku ce amin dan abba kana so Allah ya baka shahada ka ce amin Dr. Pakistan kana so Dr. Pakistan yana so Dokta ya ce yana so Allah ka bashi. Sheikh Sani Ashir kana so? Allah ya baka. Rijiya Zaki kana so? Allah ya baka. Kuma kuna so? Allah ya bamu. Allah ka bamu. Allah ka bamu. Allah ka bamu. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah. La tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah amwata. بل أحياء عند ربهم يرزقون كل نفس فرحين بما آتاهم الله من